Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau zan yi bayani ne a matsayina ɗan Nijar. Na fito ne in yi bayani akan ficewar da LAES ta yi a cikin ƙungiyar ECOWAS. Lalle wannan abu ne mai mahimmanci, ko kuma mun ji daɗin shi sosai a matsayinmu na 'yan Nijar. Mun ji daɗin fitar da suka yi, saboda ECOWAS tana yi mana yawo da hankali ne a cikin wannan tafiya da muke nan gai. To kenan idan ba mu fita daga cikinsu ba, za su kassara mu ne kuma za su kai ƙasashenmu ga yadda ba masu. Kenan abu ne wanda shugabanninmu suka yi duba da hakan, suka ce gara su hita daga cikin wannan ƙungiya, ko za su samu kwanciyar hankali kuma su aiwatar da abin da suke so su yi. Saboda idan suna tare da ita ba za su yi irin yadda za su ji daɗi ba, za su samu abin da suke so ba. Shi ne yasa kawai suka yi wannan abun. A gaskiya mu al'ummar Nijar da na Burkina Faso da na Mali, kowane ya nuna farin cikinsa da wannan fitar da Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, ko in ce CEDEAO. Gaskiya mun yi murna matuƙa sosai. Ta hakan zai samu shugabanni waɗanda za su yi aiki tsakani da Allah, insha Allah. Hakan shine farin cikinmu kuma shine abin da muke so, saboda ita ECOWAS tana so ta azama Nijar abubuwa da dama waɗanda take so ta yi, alhali kuma mu shugabanninmu ba su son su yi haka nan. Kenan kun ga lamarin bai tafiya yadda muke so, ba za su samu kuma yadda suke so ba. Mun riga mun hita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, ko in ce CEDEAO. Yanzu kawai muna jiran abin da shugabanninmu za su ce ne kawai a wannan lokaci, insha Allah. Amma dai kun san cewa ƙungiyar ECOWAS tura ta ne ake yi domin ta taho tana azama Nijar waɗannan abubuwa domin turawa su cimma abin da suke so su yi. Idan kun fahimta, wannan ba cewar ECOWAS ce ba, ko in ce CEDEAO. Wannan Faransa ne tura su ne suke, turawa nan ne suke tura su, suna zuwa suna ɗunguza su akan cewa su to su kuntata mana, su yi abin da ba ma so domin nasu buri ya cika. Mu kuma mun gane da wannan, ba mu yarda da wannan rayuwar. Yanzu mun riga muna so mu karɓi incin kanmu, kenan ba mu yarda da wannan abun gashi da suke so su aiwatar. Saboda shugabanninmu sun gane cewa yanzu kawai in ba haɗa kai suka yi ba, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, to ina ganin cewa za a wargaza su ne gaba ɗaya. Dan shi ne wannan ficewar daga CEDEAO mu gaskiya ya yi muna daɗi sosai. Mun fito ne mu nuna farin cikinmu a gare ku mutane. Muna godiya. Sai mun ji ra'ayinku akan wannan fita da ƙungiyar AES ta yi daga cikin ECOWAS, ko in ce CEDEAO. Assalamu alaikum.